warahmatullahi wabarakatuh. Ina gaisuwa ta musamman ga shugaban wannan gida da dukkan kuma masu kujera ta mulki a wannan gida. Ina gaisuwa ta musamman ga malamai, shehunai, sarakuna da Allah ya ba su ikon halartar wannan wuri da duk wani babban bako da aka gayyace shi. Muna cike da farin ciki da yi wa Allah godiya dangane da buɗe wannan masallaci na wannan gida. Kuma masallaci guri ne na ibada, masallaci guri ne da za a yi wa Allah godiya a kansa. Abu na farko, masallacin da ya fi kowanne daraja da girma da matsayi shine masallacin Makka, sai masallacin Madina, sai masallacin Al-Aqsa, kamar da Imam Malik ya a wajen Imam Shafi'i. Imam Shafi'i yace masallacin Madina shi ne yake gaba da kowane masallaci. Daga cikin abubuwan da ake masallaci don su, ana masallaci don sallah, don zikiri, ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Masallaci gidan mumini, masallaci wuri ne na ibada. Manzo Allah yana faɗa a cikin hadisi sahihi, duk wanda ya gina wa Allah masallaci, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk kwabansa a wajen gina wannan masallaci, muna roƙon Allah ya gina masa gida a gidan aljanna. So abun alfahari ne gare mu a kwaban da Allah ya bamu cikin wadata da ubangiji ya mana musa wajen assasa masallatai. Kuma gaskiya wannan gida dole ne mutum na muku kun yi kokari ta yadda kuka samar da wuri na ibada ingantacce, yadda mutane za su shiga su yi sallah su bauta wa Allah cikin natsuwa. Amma idan an gina masallaci, a kula da abinda manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan masallaci. Manzon Allah kamar da hadisi ya zo, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil masajid an tutayyaba wa tutahhara. Annabi ya yi umarni masallatai a tsaftace su, masallatai a inganta su, masallatai a rinka sa musu turare, masallaci kada a basu da kazanta. An kashe miliyoyin kuɗi an yi wannan masallaci, ya kamata ya zama yana cikin tsafta a koyaushe, ta yadda duk lokacin da mutum ya zo zai shiga ya ji wani yanayi mai daɗi da zai yi sallah, ya yi zikiri, ya yi karatun alkur'ani, ya yi ibada. Kada a bashi ba maintenance, kada a bashi babu kulawa. Kamar yadda muke kula da ɗakunan kwananmu, kamar yadda muke kula da ofisoshinmu, kamar yadda ake ware kuɗaɗe ana kula da manya-manyan ofisoshi, to a ware kuɗaɗe ana kula da masallatai, ana kula da wajen ibada. Sannan kuma dukkan mu rinka ba da cikin abin da Allah ya hore mana, a rinka kulawa da wannan. Yanzu wani ya ba da miliyan kaza an gina wannan masallaci, to kai kuma a matsayinka na ma'aikaci nawa za ka iya bayarwa, gudunmawar nawa za ka rinka bayarwa duk wata don a ci gaba da kulawa da masallaci. Daga cikin nauyi da ayyuka na masallaci shine a yi sallah a ciki. Lalle ne a inganta wa mutane lokaci da za su rinka zuwa su yi sallah su yi ibada. Bayan sallah ya halatta a zauna a masallaci a yi zikiri, a ambaci Allah tabaraka wa ta'ala. Bayan zikiri a karantar da mutane alkur'ani, ko da minti 5 ne a samu dama wanda Allah ya hore masa mai ilimi ne a cikin ku ya rika karantar da mutane. Nasiha tana da kyau kwarai da gaske, duk inda musulmi suka haɗu suna bukata a rinka tunatar da su Allah ya ce, annabi ya ce. So mu yi amfani da masallacin da Allah ya hore mana don gudanar da ainihin wato waɗannan abubuwa. Muna fatan Allah ya albarka, ga alheri ya zo, ga ruwan sama ya zo, muna fatan Allah ta albarka. Assalamu alaikum.